amma abu yayi aradu. Allah. Kai. Ai yau din nan ta zo Jauro. Gaskiya ina taya ka murna. Na gode sosai Jauro. Kai. Na daɗe ina sha'awar wannan abu ban iya ba. Jauro ai yanzu tunda na riga na same ta kuma a matsayinka na abokina ai sai in baka kaɗana idan ka iya. Gaskiya kuwa ya kamata a bani ɗani. Zan iya kuwa? To Jauro in dai ka iya din ai ga mukulli sai ka hau. Bari in gwada. To Jauro. To ina kuma ake samu kullum? Ai kaji kuma abinmu ko nan ne? Banzu ya harba ba har yanzu. Shiru dai har yanzu a radu. Nan ko menene fitila ne? Ko nan ne? Ko da ƙafa ake buga shi? Wanga lamari a radu da wahala yake, ni anya ban iya saya kuwa. Kaga Aradu ya kawo ashe ba wahala ba aikin banza aikin mofi. Wayo abakana ina zai sace ni Aradu abba. Alhamdulillah wa inna ilaihi raji'un. Haba Jauro, dan Allah. Ka san baka iya mashin din nan ba, me yasa zaka ce in baka? Gashi nan zaka ja mun asara. Ka daga reverse, ka sa kickstart, sannan ka zo ka sa handbrake kuma ka zo ka tafi da mashin a giya hudu. Haka ake mashin? Ban mu kulli na da Allah. Ban mu kulli na fita, ka san baka iya ba, zaka ce in baka mashin. Fita da Allah. Wannan gayan duk yanda muke da shi yake gayan haka? Amma Aradu dina ne kamar a sararin samaniya. Haka abun yake. Dole in je in gaya wa ina Aradu a sai da shanu 5 a sayo min a daidaita sau.